wallahi ni ina cikin wanda suka haɗu da shi na je aikin haji yake mun rantsuwa da Allah cewa duk abin da ake zargin shi da shi na alakar shi da wannan fatawa ko waɗannan samari ƙarya ake masa. Nace masa in ƙarya kake masa a aikin hajjin nan da muka zo akwai manyan jami'an gwamnati daga jihar Borno, ka zo mu je gaban su ka tabbatar ƙarya ake maka, ƙage ake maka. Ni na matsa cewa su saurare shi, suka saurare shi, ya rantsa cewa ƙarya ake masa. Suka ce to in ya yarda ƙarya ake masa cewa ba fatawarsa bace ba ra'ayinsa bane ba, to ya rubuta a rubuce bayar, kuma ya yi magana a ɗauka a tebur koda su rike din su baiwa jami'an tsaro cewa baya tare da wannan ra'ayi. Shi da kansa ya je ya nemi lauya bayan an ba shi shawarar cewa kar ka je ka rubuta wani abu da kanka ka faɗa abin da zai zama ka karya doka ka zarge kanka da kanka. Nemi masanin shari'ar zamani ka faɗa masa me kake so ka ce shi ya rubuta da yare na lauyanci. Mutumin nan da yake karyata boko yake kafirta yan boko shine da kansa ya je ya nemi lauya, ba ma injiniya ko likita ba wanda karatunsa ya zama wajibi, cikakken ɗagutun da yake cewa shi ya rubuta takarda a madadinsa. Wallahi takardar tana nan a hannun jami'an tsaro da waɗansu daga cikin manyan jami'an gwamnatin jihar Borno. Idan hali ya yi ma fito da ita mu yaɗa ta, kuma maganarsa tana nan a cikin tabar koda, idan hali ya yi a fito da ita a yaɗa ta. Ba ma son mu tilasta zuwa ga wannan matsayin, amma ya ji tsoron Allah ya sani cewa ya jefa al'ummar musulunci cikin rudani. Kuma wallahi ni ba ni da shakka game da akasarin matasan da suke bin wannan fatawa, yawanci suna bi ne da kyakkyawan niyya, gani suke za a ɗora su ne akan wata hanya ta aljanna, a kawar da su daga hanya ta wuta, akan haka suke tafiya. Amma wanda ya ɗora su akai ya ha'ince su, ya zalunce su, ya zanto ya ci amanar su, wanda shi da su in bai tuba zai zama zai tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ni na riga na faɗa abin da ya kamata in faɗa. Al'ummar jihar Borno, zama na da ku na tsawon shekaru 12 amana ce a kaina in faɗa muku abin da na yi imanin gaskiya ne wanda za ku tsira a gaban Allah. Amana ce a kaina in faɗa muku duk abin da na san za ku cutu don ku kauce masa. Ya rage na in kunne ya ji jiki ya tsira. Baka da ikon ka tilasta mutum bin gaskiya, amma wajibi ne ka faɗe ta. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya rike gaskiya, wanda kuma ya ga dama wato ainihin ya kafirce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ubangiji ta'ala ya nuna masa cewa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba dole bane akan ka cewa sai ka cusa shari'a cikin zukatansu. Allah ne ke da ikon bayi. Kuma a nan gurin nake son mu roki Allah madaukakin sarki, dukkan wanda ya ji wannan kasir ya roki Allah madaukakin sarki. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka mafiya tsarki, wannan aqida ta cewa aikin gwamnati haramun ne, kafirci ne, yin boko haramun ne, kafirci ne, ya ubangiji in wannan aqida gaske ce, ya ubangiji ka taimake ta, ka ba ta yaduwa, ka ba ta karfi, ka taimaki masu kyau. Ubangiji in wannan aqida ƙarya ce, ta saba wa koyarwar littafinka da koyarwar manzanka, ya ubangiji ka wargaza ta, ka rusa ta, ya ubangiji kar ka bayar da nasara game da masu kira zuwa gare ta. In masu shirya ne Allah shirye da su, in kwatattu ne ubangiji ta Allah ya tsare al'ummar musulmi daga sharrin su. In sun isa su manyan ru'us shugabannin da suke kira zuwa ga wannan aqida su yi irin wannan addu'ar cewa in abin da suke kira din gaskiya ne ubangiji ya taimaki abin ya bashi nasara, in ƙarya ne Allah ya wargaza abin.